wallahi shi ne da wannan suka gaisa da ni ko na ji babu komai suka kwashe yanzu duk ba wannan ba a magana ɗaya ce kai kamar mai da abin kawai mu kyale ka tsakani da Allah ba ni na sace mai balance ba wannan da ya mutu shi ya sace mai balance kuma shi ya san hanyar da zai iya dawo mai da abin shi ya za a yi in kira ka da za ka daga ba kuma ka ce min wai kana aiki ne kisa duk duniyar nan ba wacce nake so kamar ki ka dinga wannan abin an samu. assalamu alaikum barka dai muna da gidan tallame data ne tallame data wallahi ban san su a oke Allah tallame fata za ka ce ho tallame fata in kuka dan shawo bayan nan kona amma ni ban san ku bane ya na gane gidan kaka damu mu je sai an jima sai yanzu kai kana gaisawa da mutane baka ji abubuwan da yake faruwa ba yanzu yadda ake sassace abubuwa wanne kalar abubuwa ke abubuwa dai abubuwa ki fahimtar da ni da Allah yanda zan balance nan ne kan duba na uzuri usi sai ne babu su wallahi kenan ba balance ko ya balance ya wallahi shi ne da wannan suka gaisa da ni ko na ji babu komai suka kwashe yanzu duk ba wannan ba a magana ɗaya ce kai kamar mai da abin kawai mu kyale ka tsakani da Allah ba ni na sace mai balance ba wannan da ya mutu shi ya sace mai balance kuma shi ya san hanyar da zai iya dawo mai da abin shi wallahi ni na riko ne ga suna a cikin aljarka ni na riko ne to kai yanzu ya mutu wanda zai bayar a ya mutu wallahi dai kai hakuri wallahi ba kai zama police station muka yi kawai akwai shawara guda daya ina fadin ma kona shi ya ba kona ne kace na kashe mutum akwai shawara guda daya bari in warware ya duba nashi a ciki burke shi da akwai baka akwai farare a ciki amma sai duba nashi a ciki za ma ka fito da wanda ya iya mayarwa bacin wannan tun da wannan ya mutu to dan Allah ya mu yanzu zaba naka ka mai da mai